ku ban kiɗa ku ce min ga dodo. Dodo, dodo. Mai doya ne. Mai doya ne. Mai doya zo ka ja mu sabon gwamnan mu. Dodo, dodo. Gwamnan rowa jihar mu ba zai koma ba. Mai doya ne. Sabon gwamnan jihar mu mai doya ne. Dodo, dodo. Dodon waja abi ka dodon yan malfa. Mai doya ne. Mai doya zo ka ja mu sabon gwamnan mu. Dodo, dodo. Ga Salisu naka mai isassun waka ne. Mai doya ne. Sabon gwamna mu je zuwa mai doya ne. Yau ga dodon marowata. Yan kwal uba. Mai doya kai muke bida. Ba o uba. Sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba. Yau ga dodon marowata. Yan kwal uba. Mai doya kai muke bida. Ba uba. Sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba. Yau ga dodon marowata. Yan kwal uba. Mai doya kai muke bida. Ba o uba. Sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba. To bismillah wallazi ni zana sa sai ka yarje da zanayi. Mai doya nike. Fara salati ga Mustapha baban Fatima yarda da ni bai tukan nayi. Mai doya nike. Alai da sahabu za na sa cikin baitukan har mai doya hakan nayi. Mai doya nike. Rabbi ka yarje na tsara baitoci na duka sabon gwamnan mu zanawa a mai doya na ce. Yau ga dodon marowata. Yan kwal uba. Mai doya kai muke bida. Ba o uba. Sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba. Albashirin ku mutan jiha Nasarawan mu ce yau ga Salisu na ku ne. Mai doya nike. Mai isa suwa suke fada hakan yake wato nickname gare ni Mai ne. doya nike. Sako ne ni na zo da shi a gare ku yau buɗe kunne na baku ne. Doya nike. Ranar zaɓe mu furfuto mu ɗau mai mana mai doya bai bari miyo kuka zahiri. Yau ga dodon marowata. Yan kwal uba. Mai doya kai muke bida. Ba o uba. Sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba. Yau Nasarawa muna gani komai ya tsaya ba aiki a cikin gari. Mai doya nike. Kowa kuka yake ta yi mata har maza ana ga samari a garari. Mai doya nike. Mai rowa ya kudindine komai ya rike gayin wahar muna jiri. Doya nike. Canji kullum muke bida Allah kai mana ba mai doya rukun mu umarna zami. Yau ga dodon marowata. Yan kwal uba. Mai doya kai muke bida. Ba o uba. Sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba. Mai doya kai muke kira ka zo ka rike sabon gwamnan jihar mu ne. Mai doya nike. Sauki warka muke faɗi ka zo ka rike ya zama ribar jihar mu ne. Mai doya nike. Gwamna mun ce ka zo ka yo a 23 domin kyawun halin ka ne. Doya nike. Sabon gwamnan mu kai muke domin namu ne wanda yake son ci gaban Nasarawan mu ne. Yau ga dodon marowata. Yan kwal uba. Mai doya kai muke bida. Ba o uba. Sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba. Halin rowa halin su ne ba namu ba mu adalci halin mu ne. Mai doya nike. Ba sa san taimakon mu ne mu dai mun sani na so su kashe jihar mu ne. Mai doya nike. Sarki Allah muke bida ka canja mana domin mugun halin su ne. Doya nike. Me doya mu muke kira ya zo ya rike sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba. Yau ga dodon marowata. Yan kwal uba. Mai doya kai muke bida. Ba o uba. Sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba. Me doya ya yi tallafi ana godiya a birni ƙauye ana faɗa. Doya nike. Gwamnan maja ya rikice sun batu yake yana ta zuba sai kace gyada. Doya nike. Wai shi miliyan 10 zai raba a garin sa ƙaryar banza yake faɗa. Doya nike.
bai bayar tun da fari ba sai yau za ya yi dan me doya yana rabo shi ma za ya yi Yau ga dodon marowata yan kwal uba mai doya kai muke bida ba o ba sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba mu yan nasarawa an sani cancanta muke ba ma kaunar mayaudari mai doya muke sai mun kore marowaci da mai tsatsuba sai kun gwada a garrari mai doya muke na sakwata mana jina faɗa mai doya kawai ya janye wai yayi nazari doya muke ka daina shigowa jihar mu domin ba taka ba na yi domin ya baka ne ni na san batun Yau ga dodon marowata yan kwal uba mai doya kai muke bida ba o ba sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba yanzu jihar ba ruwa ciki kuma ya tsaya ba aikin dogaro da kai mai doya muke kowa kuka yake ta yi yana zulumi domin gwamnan da ke a kai mai doya muke mun shirya mun tsaya kaji zaɓe in ya zo tabbas sai mun kawar da kai doya muke me doya shi muke kira ya zo ya rike sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba Yau ga dodon marowata yan kwal uba mai doya kai muke bida ba o ba sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba wanne ilimi jihar mu yau me doya ya ce wannan shi zai tsaya a yi mai doya muke hanyoyi zai yi ko'ina birni ƙauyuka tabbas shi zai tsaya a yi mai doya muke fanni na wuta cikin jiha kowa za ya ganta domin shi zai saka a yi doya muke mai doya shi yake da kyakkyawar zuciya mu ba ma san makaryaci sai mun kau da shi Yau ga dodon marowata yan kwal uba mai doya kai muke bida ba o ba sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba wanne na ruwa yana faɗa ya ce za ya yi mai doya mai gidan mu ne doya muke sannan fannin batun tsaro na mashi ya ce za ya kula tun da namu ne mai doya muke mai doya damu mai gaba kai gatan mu ne kowa burin sana ka ne doya muke sabon gwamnan jihar mu ne mu kai zami mai doya zo ka ja gaba kowa naka ne Yau ga dodon marowata yan kwal uba mai doya kai muke bida ba o ba sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba yau ga dodon marowata Yan kwal uba mai doya kai muke bida ba uba sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba Yau ga dodon marowata yan kwal uba mai doya kai muke bida ba o ba sabon gwamnan jihar mu zai kawo ci gaba Ha masu sauraro don neman karin bayani 080 33 29 60 85 Allah ya ba mu sa.